mun taɓa zuwa ɗaura aure ya shek assalamu alaikum ka san aka yi ma haka kai ma haka za ka muka dinga wa alaikum assalam kaifa haluka ya shek ayyam kasira ya shek ma ra'aitu wallahi ana ma ra'aituka aidan kaifa haluk ashe nan da Allah ne mu da aka gama wannan ya shek sai wannan ya ce kai ka ji wayarka ya ce a kaifa kai ni ba Allah ban jita ba kai ya shek haka. Wani malami ne waje wani masallaci wannan wani malami na ga kawo akan wani ainal khalal wai ina matsalar mu take sunan littafin yace malami na gaishe shi wani masallaci ya lacca sai ya je magana akan tashin alkiyama da mutuwa duk kowa sai da ya kuka ana ta kuka sai duba bai ga takalminsa ba sai ce ayyuhan nas ya duba fuskar kowa kuka yake yi yace barawon na ma kuka yake ba jama'a ya malami zai zo ya lacca akan mutuwa da tashin alkiyama dauke mata takalmi kuma ya duba fuskar kowa ga yana kuka shi yanzu barawon ma kuka yake ya sauci takalmin malama yana kuka. Wato abin tsoro da na wallahi da shiga wani masallaci sai da na yi kwalla abin da ya sa na yi kwalla wato hatta abin nan agogo